ke kullun lissafin ki dai na fahince ki yau abin da yake so a ce yau ga wani hamshakin dan mai kuɗi ko dan masu mulki ya fito neman auren yarinyar nan shikenan kawai ke dai aje ai tai shine kun abin da ya dame ki dadi amince mai aure haba gaskiya dadin ki yayi laila ya za a samu attajirai irin su a duniya da talauci ya rago saboda ba abin da yake ma bani haushi kamar yanda ake kyaman talaka ba abun yayi saurin shiga cikin ki a ke kuma fa dan baki iya rawa ba za ki ce ba za a yi casu ba dole ne a yi casu wallahi ko a gaban nazirin din ma sai an yi casu mun yi rawa